أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يد مك أنبتا cewa insha Allah daga wannan sati zamu fara gabatar da darussa wadda suke da alaka kai tsaye da watan Ramadan da kuma abin da ya kamata musulmi ya juyar da hankalinsa zuwa gare shi domin ribatar dama da Ubangiji ya bashi. Ya tabbata a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, al-Imam Hakim ya fidda hadisin a cikin al-Mustadrak nashi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aji wani mutum yana mishi wa'azi, yana mishi fada game da rayuwar duniya. Daga cikin kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mishi, yace mishi iktanim khamsan qabla khamsin. Annabi yace kai kokari ka ribaci wata dama, ka ganimanci waɗansu abubuwa guda biyar. Annabi yace kafin waɗansu biyar su maye gurbin wannan dama da ka samu akan waɗannan ababa guda biyar. Iktanim khamsan qabla khamsin, Annabi yace ka ribaci waɗansu damammaki guda biyar da Ubangiji ya azurta ka da su. Annabi ya ce kafin su gushe kishiyoyinsu su maye gurbinsu. Abu na farko Annabi sai ya ce mishi hayataka qabla mautika, rayuwarka kafin mutuwarka. Annabi ya ce ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Wannan rayuwa tana da matakai guda uku manya-manya. Akwai wannan rayuwa da muke ciki a wannan gida na duniya, Allah ya sa mu wanye lafiya. Mataki na biyu shine rayuwan barzakh, shine masauki na farko, zangon farko lokacin da mutum ya daure kayansa zuwa lahira. Wannan zango na biyu na barzakh, yanzu akwai wadda suke zama a wannan zangon sun haura shekara miliyan ɗaya. Jama'a mun fahimta? Adawa suna wannan zangon, Samudawa suna wannan zangon, mutanen Annabi Lut suna wannan zangon, mutanen Annabi Shu'aib suna wannan zangon, mutanen Annabi Musa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kowa yana wannan zangon yana jiran a yi tashin duniya kafin a je a haɗu a mataki na ƙarshe
shi yasa ake ce mishi darul qarar. Waɗannan matakai guda uku da gidan duniya da barzakh da lahira duka abinda mutum zai fiskanta a cikin su iya daman ubangiji a wannan rayuwa da muke cike ce kowa ya neme su. Anan zaka nemi abin kanka da zaka kare mutuncinka ka kare addininka ka kare mutuncinka ka kare mutuncin iyalanka. Anan zaka nemi haske da ake samu a kabari. Anan zaka tanadi shimfiɗa na alkhairi da ake samu a cikin kabari. Anan zaka tattali dukkan abinda zaka ji sauki ka samu sassauci a kabari. Sannan anan duniya anan kuma zaka tanadi duk abinda zaka amfana bayan an yi tashin alkiyama. Ba idan mutum ya shiga kabari ne za a ce to yanzu kuma kai aiki anan ba. Ba kuma idan aka yi tashin alkiyama ne za a ce to yi aikin da zaka amfana ba. Wannan awowi da muke kai kawo a cikin su, wallahi a cikin su ake bukatun ka nemi duniya, a cikin su ake bukatun ka nemi barzakh, a cikin su ake bukatun ka nemi lahira. Annabi ya ce mishi to kare bace rayuwa kafin mutuwa. Ribatar rayuwa, ribatar rayuwa shine ka dace da rayuwa a waɗannan zangogi guda uku. Dacewa a duniya shine ka sauke wajibi mafi girma da ke kanka shine bauta ma ubangijinka. Idan baka dace da bautar Allah ba, duk abin da ka dana a duniya ka dana banza. Kai tanadi na abin da zaka kare kanka a kwanciyar kabarinka. Kai tanadin abin da zaka amfana bayan ka mutu. Yadda mutum ke bukatan sutura a duniya, haka yake bukatan sutura a lahira. Kowa tsirara zai tashi, wallahi ba wadda za a tufatar da shi da suturan kyauta. In kaga mutum da sutura a filin alkiyama, shi ya suturtar da kansa, kuma tun a duniya yayi tanadin sutura. Yadda kake bukatan abinci a duniya, haka kake bukatan abinci a lahira. Yadda kake bukatan ruwan sha a duniya, haka kake bukatan ruwan sha a lahira. Gashi a suratul Kafi yadda suke kwalala a taimake su da ruwan da za su sha. Gashi a suratul A'raf duk ruwan idan ba kai ka tanada ma kanka ba, ba za a baka ruwan kyauta ba. Yadda kake bukatan wajen zama a duniya, haka kake bukatan wajen zama a lahira. Yadda kake bukatan kowane irin sauki, to kuma duka kai ne zaka yi aiki domin riskin waɗannan ababa. Annabi ya ce mishi to kare bace rayuwarka kafin mutuwa. Ribatar rayuwa shine mutum ya tsaya ya kalli duniya da kyau, yaga in ya bata lokacinsa me zai samu. Wannan shine abinda har yau mutanen mu suka gagara. Duk mutum goma da zaka samu a cikin mutanen mu suke zaune a duniya, in ka tambayi mutum ɗaya shi me duniya ta mishi, wallahi shi ma bai sani ba. Wanda ya shekara 60 a duniya, shekara 60 a duniya, shekaransa 60 a duniya, yau bayi da shinkafa mudu 20 ko masara buhu ɗaya nashi, shi wacce tsiya duniya ta kulla mishi? Bam. Duniya za ta iya shanye shekaru 80 da ubangiji ya baka duka riga, wallahi sai dai ka sa wanda ya samu, amma baka isa ka sa wanda kake so ba. Abinci sai dai ka ci wanda ya samu, baka isa ka ci wanda kake so ba. Ruwan sha sai dai ka sha wanda ya samu, amma baka sha ruwan da kake so ba. Ita kuma ta zuke shekara 80 ɗinka baki daya. Wannan rayuwar kuma Annabi ya ce ba wanda zai bar gaban Allah, ba wanda zai bar gaban Allah. Allah sai ya mishi, sai Allah ya tambaye shi ya mai bayani a me ya karar da shekarun da ya bashi. La tazuluka da mabni Adam yawmal qiyamati min inda rabbihi hatta yus'ala an khamsin. Annabi ya ce ba wanda zai daga kafafunsa biyu a gaba ga Allah ranar alkiyama sai Allah ya mishi waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu, Allah zai tambaye ka rayuwarka a me ka kare ta. Zai ce na baka shekara 60 a duniya ko 70 ko 80 ko 100. Zai ce ka mishi bayani me kai waɗannan shekarun suka kare, ta yaya ka cinye su yau da gobenka har suka kare. Duk abinda ubangiji ya halatta mana mu nema, ya halatta mana ne mu nemi abinci da arzikinsa don mu samu karfin gwiwa da za mu tsaya mu bauta mishi. Amma ba wannan abincin shine manufar zuwan mu duniya. Annabi ya ce ka ribaci rayuwa kafin mutuwa. Shababaka qabla haramika, Annabi ya ce ka ribaci kuruciyarka
kafin tsufa ya zo maka shi tsufa yakan zo da tarnaki wa mutum idan aikin alkhairi ne tsufa yakan zo da tarnakin daga ayyuka birjik ana yi ba da ka iya yi ba sai dai idan dama al'adar ka ce ubangiji ya ce ayi ta rubuta maka to in tsiya ne ma tsufa zai tsugunar da kai ana tsiyan baka isa ayi tsiyan da kai ba kuma ana rubuta ma sharrin tsiyan domin manufar ka ce a zuciyarka shababaka qabla haramik yanzu yadda muke maganar nan zaka samu matasan mu birjik a bayan gari da za su more ma duniya su dana ma duniya sai su je su bincika a bayan garin kamar shekara 20 ko 30 da ya wuce a ba su labari waye tsoffin gogaggun attendance na zuwa bayan gari in aka ba su sai su je su bi tarihin su su ga yayaye suke rayuwa kaga da za su dauki wa'azi idan akwai wanda ya ci gaba rayuwarsa ta yi kima ba wanda zai yi wannan zirga-zirgan face har zurriyarsa sai ya zubar musu da mutuncin su to ashe kaga da ya mori kuruciyansa kar ka je ka shiga wata harka ka'idar da ubangiji ya bamu shine ka binciki waɗanda suka gabace ka fanzur kaifa kana aqibatul ladina min qabl duk harkar da ka shiga ka duba waɗanda suka gabace ka kai bincike akan su da an yi wani dan kollo kaza shine shahararren dan kollon Bauchi ko Gombe ko Najeriya ko ina kafin ka shiga harkar kollo ka je ka binciki tarihin su yanzu yaya suke yaya rayuwarsu take kar ka shiga harka da ka kaje ka bincika yaya suka kare waɗanda a 80 su suke shama Najeriya kollo yanzu wace irin rayuwa suke ci wace riba suka ci in diraman da suka yi shekara 30 da ya wuce baya kaje ka binciki yau wace irin rayuwa suke yi malaman da suka yi malanta shekara 30 baya kaje ka ga yaya suka kare yaya albarkan gidajen su yake shababaka qabla harami kar ka je ka jefa rayuwarka a cikin abinda za ta tafi a banza kuruciya lokaci ne na musamman da yake da matukar tsada kar ka yadda ya tafi a banza kaga ai a hadisin annabi ya ce za a tambayi mutum yaya ya kare rayuwarsa sai kuma aka saki ware lokacin kuruciyarsa da samartaka za a tambaye shi saboda lokaci ne na musamman si hataka qabla sakamik annabi ya ce lafiyarka kafin rashin lafiya duk lokacin da kaga dama yau kana da lafiya yau kana da lafiya kai amfani da damar kafin ka rasa wannan dama kai amfani da damar kafin ka rasa wannan dama ginaka qabla faqri annabi ya ce wadatar ka kafin rashin wadata duk lokacin da kaga kana da hali kai amfani da damar dukiya in ta kare a sayan gida da gina gida da sayan motar shiga baka more kudi ba in dai dukiyarka na dinki ne da sayan gida da shiga mota anan dukiyarka take tafiya baka more kudi ba kudi ya more ka ba laifi bane kai duk abin da zaka yi amma kai kokari dukiya duk yadda take ka shiga aljanna da ita ka shiga aljanna da ita faraga ka qabla shughulik annabi yace faraga lokaci da ka samu annabi yace kafin lokacin ya ci kwarkwade kafin abubuwa su yi maka yawa kai amfani da damar ka kar yau kana da dama da lokaci ka je kana kallon film part 1 part 3 awa uku hudu a zaune akwai ran da part 1 ma baka da lokacin kallon sa to waɗannan darussa abinda za su haska mana shine budin da ubangiji ya mana a Ramadan kowa ya tashi yayi amfani da damarsa kar ka dauka zai maimaito kar ka dauka zai maimaito ran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci aikin haji da ake cewa aikin hajin bankwanas daga cikin abinda ya gaya magangamin musulmin duniya yace kuma wanda yace isar ma wanda bai ci yace musu khuzu anni manasikakum yace ku rika ku gani ku kwaikwayi aikin hajin ku a gona la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhi annabi ya ce haza annabi ya ce watakil daga wannan aikin hajjin baran sake ba watakil daga wannan ramadanin ba da a sake wani da kai ba kai ka san annan majalisin waɗanda muke sanarwa muke tare da su wani ya rasu wani ya rasu wani ya rasu anan wanda bara mun yi azumi da su ka san sun kai mutum kusan 10
in duk shekara zaka tafi aikin haji haka kullun kake akwai aikin hajin da daga kansa ba zaka sake ba wannan aikin hajin kuma shine na bankwanan annabi din da yace musu watakil ba zan sake wani aikin haji ba haka ne duk lokacin da kaje kai kai amfani da damar ka kar ka yadda kaje ku haduwa wata daba ga Ka'aba ana dawafi ana bauta ma Allah kuje kuna hiranku wanda ba shi da amfani ba lalle ne ka koma ba muyi kokari muyi amfani da damar mu ya tabbata a cikin hadisi na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadisin al-imam ibn majah da al-imam ahmad hadisin usama ibn zaid usama yake cewa sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aw qultu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam usama yace na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rasulullah ya manzon Allah lam araka tasum shaharan min ash-shuhuri ma tasumu fi sha'ban yace ya manzon Allah tunda nake da kai a duniya ban taba ganin watan da kake zazzaga azumin nafila kamar watan sha'ban ba lam araka tasumu shaharan min ash-shuhuri ma tasumu min sha'ban yace ban taba ganin kana yawaita azumummukan nafila ba a kowani wata daga cikin watannin Allah yace kamar yadda naga kana azumi a cikin watan sha'ban fa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai annabi yace mishi zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina rajab wa ramadan annabi yace ai wannan wata na sha'ban ba shi muke ciki ba yanzu wata ne annabi yace da mutane suke tsananin rabkana daga alkhairin da yake cikin sa sai saki ce mishi fa wannan watan da yake tsakanin Rajab da Ramadan din ba sha'ban ba kenan annabi sai ce mishi wa huwa shahru turfa'ul a'malu ila rabbil alamin shine watan da ake daga ayyukan bayi duka zuwa ga Allah ubangijin talikai a kowane shekara wannan wata da muke ciki na sha'ban duka takaddunmu na wannan shekaran da akai gurgudun abin da ya bayyana a cikin takaddunka to gurgudun muwafaqarka ko rashin muwafaqarka gurgudun kudirinka da yunkurinka akan tinkarin ayyukan alkhairi to gurgudun nasararka ko rashin nasararka jama'a mun fahimta kullum ita ramadan ka dauke ta kamar wata wata ce ta yin jarrabawa ma yan aljanna da yan wuta babu wani jarrabawa ko a duniya ne face ma'abucin jarrabawan yana shirya mutunkarin jarrabawar to a watan sha'ban bayi ke tukufa wajen shiri na tarban watan ramadan annabi yace wa huwa shahrun turfa'ul a'malu fihi ila rabbil alamin wata ne da ake daga ayyukan bayi zuwa ga Allah ubangijin talikai fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im annabi yace to ina so in za a tafi da aiki na a daga annabi yace ina cikin azumi wannan yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musamman a cikin wannan wata na sha'ban kusan sukan wofanta su saki duk wata hulɗa ko wani al'amari da suka san zai iya shagaltar da su ga shirin tinkarar Ramadan. Da yawa daga cikin malamai suna ma sha'ban laƙabi da shaharul qurra. Ko wani alaran ma ne da zai yi tahajjud, qiyamul layli, karatun alqur'ani, karantar da alqur'ani, to a wannan watan zai buga alqur'anin sa. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam a daidai wannan lokaci suna masu naci wajen roƙon Allah ya riskar da su watan Ramadan suna masu naci dare da rana wajen roƙon Allah ya taimake su wajen yin abin da ya dace a Ramadan suna masu naci wajen roƙon Allah ya karbi
abinda suka yi a Ramadan ne. Suna masu farin ciki da zuwan Ramadan. Suna masu dauki da zuwan watan Ramadan saboda alkhairin da Ubangiji ya kunsa a cikin watan Ramadan. Jama'a muna fahimta? Ana bukatan kowane musulmi yayi kokari ya zage a cikin wannan watan wajen yawaita azumin nafilfili masu yawan gaske. Tarbiyyan kai, ka ba ma kanka training na azumi, na karatun alkur'ani, na sadaka, na ayyukan alkhairi domin shiga watan Ramadan. Kafin lokacin ya zo, ka saje da kowane irin aikin alkhairi. Ka saje da kowane irin aikin alkhairi. Yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne, ذلك شهر يغفل الناس عنه. النبي yace watane da mutane suke rafka ne, in ka kalli yadda mutanen mu suke rayuwa kamar ma babu wani abu na alkhairi a gaban su, wanda Ubangiji ya ja ransa ya ja kwanansa ya shigar da shi watan Ramadan yana mai rai yana da lafiya da dama, to ya kasa kayansa ya sayar, in ka ga bai dace ba ba shi da rabo. Jama'a mun fahimta? Tinkarar Ramadan, shiri don tarbar Ramadan, shiri domin tinkaran ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka ba aiki ne na mai mataccen zuciya ba, amma aiki ne na wanda ya san ciwon kansa. Wannan magana da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, yace wata ne da mutane da yawa suke rafkana, kuma wata ne da ake daga ayyukan bayi, wata ne da in an zo daga aikin, annabi yace ina so a daga ayyukana da azumi da ayyukan alkhairi a ciki. Wannan yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam da waɗanda suka biyo bayan su suke tsayuwan daka wajen amfani da wannan daman. Duk wanda ya san ciwon kansa, in ya fahimci Ramadan da abinda aka yi tanadi wa musulmai a watan Ramadan, ba zai yi sakaci da shiri da ba da tsari na tarban watan Ramadan ba. Akwai waɗansu abubuwa guda biyar wanda in muka samu dama da mu tattauna a kansu, wanda ya zama watan kamar haƙƙi, ya zama watan kamar nauyi akan duk wani musulmi mai hankali yayi kokari ya ba ma kansa tsari akan waɗannan ababa guda biyar. Ya dace ya cancanta, wanda ya san ciwon kansa yake tunanin gobe za a yi da shi ko ba za a yi da shi ba, zai kai ko ba zai kai ba, to ya samar da tsari, domin shi Ubangiji duk abinda ka yi fasali ka tsara to ko ba ka riska ba yana riskar maka. ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع اجره على الله. الله yace duk wanda ya fita domin yin hijira ba aikin alkhairi ba, wani ya shirya aikin alkhairi ya tsara wani abu na alkhairi kafin ya isa inda wannan al'amarin zai cimma, inda zai riski wannan abun sai ya mutu. Allah ya ce faqad waqa ajruhu 'ala Allah, Allah ya ajiye mishi ladansa cikakke. Mu yi kokari mu samar da tsari. Waɗannan ababa guda biyar, abu na farko shine shi kansa azumin, shi kansa azumin Ramadan. Dewan mutanen Muharram, dewan mutanen mu sukan dauka azumi in mutum bai ci abinci ba bai sha ruwa ba ko bai sadu da matarsa ba shikenan shi yayi azumi, yayi azumi. Jama'a ba anan gizo take sakan ba, dewan malamai ma suna ce mishi as-sawmul asghar, as-sawmul akbar shine azumin da aka kame gabobi daga sabon Allah. Akwai waɗansu hadisai masu ban tsoro, ɗaya daga cikinsu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Bukhari da Muslim,
annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace man lam yada qaulan sur duk wanda bai bar shaci fadi ba man lam yada qaulan sur duk wanda ba zai bar ƙarya ba man lam yada qaulan sur wanda ba zai bar yarfel da kage ba man lam yada qaulan sur duk wanda ba zai bar yaji maganar da bai san kanta ba ita ma ya data ba qaulan sur kawai ita ce maganar da ba ta gaskiya ba wal amala bihi ba zai iya barin aiki da wannan qaulan sur din ba wal jahl ba zai bar dabbanci da rashin hankali ba falaysa lillahi hajatu fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu annabi yace to Allah bai da bukatar wannan mutumin ya bar cin abinci ko ya bar sha ma'ana kar ma fa yayi azumin yaje bai samu ba yace ai sa shi annabi yayi ko Allah ya sa shi annabi yace Allah ya ce a gaya mishi kar ma ya bar cin abinci ko shan ruwansa ya ci gaba da cin kayan sa domin kar yaje bai samu ba yace an wahalar da shi mallam ya da qaulan su duk wanda ba zai bar ƙarya ba bai zai bar maganganu da ba na gaskiya ba wal amala bihi ko kuma a shiryo shi kuma ya yada ko kuma yayi amfani da shi falaysa lillahi hajatun annabi yace to Allah yace a shelanta muku Allah bai da bukata akun wannan mutumin fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu ya bar abincinsa ko abin sha a'a ya ci gaba da cin kayansa da yawan mutane malam sukan tashi a gaba ga Allah ranar alkiyama ba su da azumi tal su rasa ta inda abin ya zo haka annabi ya ce hadisi ne ingantacce rubasa'in hazzuhu min siyamihi aljubu wal atash annabi ya ce da yawa suna azumi amma iya rabonsu a azumin shine yunwa da kishi da suka ci wa rubqa'in da yawa suna qiyamul layli hazzuhu min qiyamihi as-sa'r amma iya rabonsu a qiyamul laylin su rashin bacci wannan baccin da basu yin ba shine rabonsu kun ga waɗannan hadisai duka suna nuna kai inda kake zaton ba anan gizo take sakar ba saboda haka shi azumin kansa abu na biyu nafilfili salloli na nafilfili a Ramadan musamman qiyamul layli kai mishi tsari kai mishi tsari domin wata dama ce in ta tafi kuma ta tafi sai kuma mai nisan kwana abu na uku karatun alqur'ani ka samar mishi da tsari karatun alqur'ani a watan Ramadan ka samar mishi da tsari malamai suka ce an ramma wajen samar da tsari ko kai ma malamin qur'ani ne ba laifi ka samu malamin da ke gaba da kai kai ma ya dinga karban tilawarka ko kuma ku sa tsari na karanta alqur'ani domin manzon Allah ma akan turo mala'ika jibril a Ramadan ya sake mai karatun qur'ani abu na hudu roƙon Allah abu na hudu roƙon Allah mutanen mu sukan shiga yanayin da ya kai yanayi amma kaga mutum bashi da lokacin da zai roƙi ubangijinsa shi kuma ubangiji addu'a jira yake ka roƙa ya amsa abu na biyar shine sadakoki da taimako taimakama bayin Allah dukiya a Ramadan kamar kasawa ne da kwashewa in dai zaka yi amfani da dukiyarka a Ramadan to kamar ka kasa ne ka kwashi abu na farko muka ce magana akan azumi shi azumi zallan azumi ko ba a Ramadan ba duk cikin abun da sunansa bautar Allah babu sa'an azumi inji manzon Allah azumi bai da sa'a hadisin Abu Umama al-Bahili yace na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam fa qultu ya rasulullah dullani ala amalin adkhulu bihi al-janna
yace nace ya manzon Allah nusar da ni tsinkayar da ni nuna mini wani aikin da in na rike kai kana da tabbas zan shiga aljanna fa kana sallallahu alaihi wasallam alayka bisawm fa innahu la mithla la annabi yace ka rike azumi dan ba shi da sa'a alayka bisawm annabi yace ka rike azumi da kyau fa innahu la mithla la annabi yace azumi ba shi da sa'a a wata riwaya la idila la bayi da tanka a ce wai abu kaza sa'an azumi ne annabi yace ka rike shi in ka rike azumi shi yasa a tarihin bayin Allah shi azumi na nafilfili ka san yana daga cikin sifa ta ahlus sunna azumin litinin da alhamis wannan al'adar ahlus sunna ne magabata wato yana daga cikin alamar ma ahlus sunna dabi'arsa al'adarsa yin azumin litinin da alhamis dan karantarwa ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauran azumummuka azumi wato kamar wani wata ibada ce da take daidaita al'amarin dan adam ai da annabi yace mishi fa innahu la misla la azumi bai da sa'a ba wai alada bane kawai a'a duk wanda zai rungumi azumi ko wadansu abubuwa ne suka fara tabarbare maka ka gagara nasuwa ka gagara samun daidaituwan abubuwa kana fara azumi da kaga ka dawo cikin hayyacinka eh kana fara azumi da kaga ka dawo cikin hayyacinka ya tabbata a cikin hadisin muslim annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullu amali ibn adam yudha'af duk wani aikin da dan adam zai yi da sunan ya bauta ma Allah ana ninninka wannan aikin alhasanatu bi ashri amsalina annabi yace duk kyakkyawan aiki daya ana ninkata da irinta ma'ana da gomanta ila sab'i mi'ati dhifin zuwa ninki 700 duk aikin da kai na alkhairi tasbihi ne cewa kai la ilaha illallah wani sadaka kai karatun alqur'ani kai wata nafila ka tashi kai annabi ya ce duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki wannan kyakkyawan aikin za a ninka mishi ninki 10 annabi ya ce har zuwa ninki 700 nan kuma gurgudun karfin ikhlasinka da kyakkyawar niyyanka a wajen yin wannan aiki qala Allah subhanahu wa ta'ala Allah madaukakin sarki sai ya ce illa sawm yace to wannan kudin goro da aka yi ma ayyukan alkhairin yace to ku cire azumi ciki shi ban da shi fa innahu li shi nawa ne wa ana ajzi'u bihi shi ni nake biya bana fadan me nake bayarwa jama'a mun fahimta annabi yace duk wani kyakkyawan aiki idan bawa yayi ana ninka mishi 10 kyakkyawan aikin zuwa ninki 700 Allah sai yace to ku cire azumi a wannan lissafin shi ban da shi shi na wani shi ni nake biya jama'a mun fahimta wannan babi ne na misali wato shi azumi koda ba a ramadan bane yana da wannan martabar yana da wannan matsayi to balle kuma a ce a watan ramadan azumin watan ramadan ɗin uwa idan da babu wani dalili da ya nuna falalarsa babu wata aya ko hadisi da ya nuna moron da azumin Ramadan yake da shi kasantuwarsa kawai rukuni a cikin rukunin musulunci ya isa ko bai isa ba addinin da tubalinsa aka gina tubali guda 5 aka gina musulunci da shi shi ɗaya ne daga cikin tubalan wannan kadai ya ishe shi ko bai ishe shi ba hadisin Abdullah ibn Umar hadisin Bukhari da Muslim annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace buniyal islamu ala khams an gina musulunci akan wadansu jinshikai guda 5 shahadati an la ilaha illallah
wa anna muhammadan rasulullah shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah shaidawa annabi muhammad manzon Allah ne sai ce wa iqamis sala da kuma tsayi da sallah wa ita'iz zakka da ba da zakka wal hajj da aikin haji sai ce wa saumi ramadana da kuma azumin ramadana jama'a mun fahimta watan ramadan Allah a cikin alqur'ani yace shahrur ramadan alladhi unzila fihi alqur'an فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم Allah madaukakin sarki yace shaharu ramadan alladhi unzila fihi alquran Allah yace kun ga watan ramadan Allah yace shine watan da aka saukar da alqurani a cikin sa a ce watan ramadan bai da wani nassi da ya nuna matsayin sa da darajar sa sai kawai cewa a cikin watan aka saukar da alqurani yayi ko bai ba Al-Qur'ani maganan Allah ne. Al-Qur'ani shine jagaba cikin dullita tafin da Ubangiji ya saukar. Sai aka ware wannan watan. Allah ya ce a cikin sa za a saukar da Al-Qur'ani kuma a cikin sa aka saukar. Hudan linnasi. Allah ya ce kun ga littafin nan shiriya ce ga mutane. Wani abu ne da ya mai da kai yadda ya mai da kai. Kullum muna fada. Gani ga an ramma ka dubi yadda tsarin mu yake idan ba dun wannan alqur'ani da sunna ba da waye san a ina yake a ina nake addini ya kulla wannan alaka ba dun musulunci ba ba dun wannan littafi da wannan annabi ba da yanzu waye san a wani gidan giya kake me kake ci me kake sha sai aka ce wannan alkhairin ga wani lokaci da aka zo da shi lokacin isheshe ne ko ba isheshe bane hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan kuma littafi ne da yake bayani daki daki akan shari'a abu kaza shari'a ne abu kaza shari'a ne wal furqan da kuma rarrabe tsakanin barna da gaskiya Allah sai yace faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu duk wanda ya halarci wannan watan ma'ana Allah ya ja kwanansa ya shiga Ramadan da rai da lafiya Allah ya ce yayi azumin watan Ramadan wa man kana maridan amma wanda bai da lafiya aw ala safarin ko na halin tafiya fa iddatun min ayamin ukhar Allah ya ce ya sharuwa ya kirga waɗansu kwanaki daban ya biya wannan azumin yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra Allah ya ce Allah na nufin ku da sauki ne bai nufin ku da tsanani walitukmilu al-idda don ku cika adadin abinda kuka sha walitukabbiru Allah ala ma hadakum ku yi kabbarbari bisa shiryar da ku da Allah yi shi yasa ranan Idi zaka ji an fita ana kabbarbari godiya ma Allah ya azurta kai da musulunci ya azurta kai da imani yau kuma ya azurta ka da ramadana yau kuma ka gama ramadana jama'a mun fahimta walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun don ku yi godiya ma Allah ya ishi watan ramadan daraja a watan ramadan aka saukar da alqur'anin da duka muka shirya da shi duka muke neman shirya da shi al'amarin ramadan wallahi banda Allah ba wani malamin da yake saka a gaba ya kididdige maka ribar da zaka ci
jama'a mun fahimta cikin wani hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza kana awwalul lailati min ramadan annabi yace idan daren farko na watan ramadan ya shigo daren farko yau war haka sai aka ce an ga wata ba yanzu kuna cikin ramadan ba wannan dare na farko na ramadan yana shigowa annabi yace so fidati shayatin wa maradatul jin za a kama duk shedan da kangararru waɗanda suke batar da bayin Allah za a kama su a daure su shi yasa kake ganin a ramadan har in shaye-shaye da gansu suna zuwa masallaci haka ne ko ba haka ba ran da aka ce ramadan ya shigo haka da ka gani wani a shekarar ma baka taba ganin shi a masallaci ba za ka gan shi ma ya riga ka yazo ya zauna a sahun gaba wa gullikat abwabun nar falam yuftah minha babun za a kama kofofin wuta a kule gaba daya ba za a bude wata kofa daga cikin kofofin wuta ba har sai ramadan ya fita satin da ya wuce mun yi bayani akan ana gaya maka kasuwar wutan ne babu ka je kawai ka nemi aljanna wa futihat abwabul janna za a bubbude kofofin aljanna falam yuglak minha babun ba kofar da za a kule sai ramadan ya fita kazo ka zaka taho karatu sai ka samu an kula gate ai kula gate din ana gaya maka ne ba a shiga ne inda ana shiga za a bude to sai aka ce maka wutan an kule ta aljanna kuma an bude ta kuma ba za a rufe ba da dama ko ba dama wa yunadi munadi a wannan dare na farko na ramadan ran da kaji an ce an ga watan ubangiji zai sa wani mala'ika yayi shela wa mutanen duniya tunda ku ba da ku ji ba annabi yace bari in gaya muku abin da yake gaya muku ya bagi alkhair aqbil wannan mala'ikan zai kira yace fa to ramadan ya shigo ya kai me fafutukan alkhair damuwarka alkhair damuwarka rahama damuwarka ka riski duniya da lahira damuwarka ka riski alkhairin Allah zai ce aqbil dawo ba sai ka je ko ina ba lokacin alkhairin ne yazo lokacin alkhairin ne yazo juyo ka fiskance shi ta kota ina waya bagi ya shar zai ce ya kai me nemo sharri ka fada nan ka bi wancan ka bi waccan ka je ka can fasadi da sabon Allah mala'ikan sai ce maka aqsir ka taka birki wa kanka ka taka birki ma kanka sannan zai shelanta cewa walillahi utaqa'u minan nari Allah na da waɗanda ke yanta su daga wuta yantattu ne su ba da su shiga wuta ba bar an yanta su ba su ba wuta wadhalika kulla laila duddaren ramadan sai an cire waɗansu dubban ɗarurruka na gungun mutane duka ubangiji ya ce duk waɗannan a rubuta su ba su ba wuta amin wadhalika kulla laila a kowane dare dukkan waɗannan alkhairi ka dinga kwana da su kana tashi da su ka san menene aka halicce ka don shi me ya kamata ka nema me ya kamata ka nema akwai wani hadisi mai ban tsoro game da al'amarin watan ramadan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wataran yana tare da sahabbansa sai aka ce an ga wata ramadan ya shigo ramadan ya shigo annabi sai ya kalli sahabbansa sai ya ce musu inna hadha shahr qad hadarakum annabi ya ce to kun ga dai watan ramadan ya iso ku ya halarto ku ya cin muku yau ga ku ga kuma watan ramadan wa fihi lailatun khairun
min alfi shaharin annabi yace to cikin wannan wata na ramadan da ya halarto ku akwai wani dare wannan daren shine mafi alkhairi abin da ke zuwa da shi alkhairin da ke cikin sa ya fi watanni dubu idan ba shi ba jama'a mun fahimta lailatul qadar kiyan abinda lailatul qadar yake zuwa da shi da daka samu karibata idan aka jaye lailatul qadari sai an yi wa'annan watannin guda dubu in ka buga kusan shekara 80 da wani abu abinda yake cikin su bai kai abinda ke cikin daren lailatul qadari guda daya ba annabi sai yace man hurimaha faqad hurimal khair kullu annabi yace duk wanda aka haramta mishi alkhairin dake cikin wannan daren duk wanda aka haramta mishi alkhairin dake cikin wannan watan annabi yace an haramta mai komai ne duka kawai man hurimaha wanda aka haramtawa ribatan lailatul qadari wanda aka haramtawa ribatan watan ramadan annabi yace faqad hurimal khair kullu duk alherin Allah an hana shi annabi sai yace wala yuhrim khairaha illa mahrum annabi yace ba kuma wadda za a haramta mishi alkhairin ramadan lailatul qadari annabi yace sai wadda ba shi da rabo kawai jama'a mun fahimta to idan ramadan ya shiga mutum kuma bai dace ba to ba shi da rabo ne to kuma duk yadda kake da rabon kana kunce akan gadon ka razuwa ce a rubuta shi kaza ne shi Allah yana daga cikin tsarin sa ka tashi kai riko da sababi sai ya baka abin da zai baka shi yasa wuta da aljanna duka akan sababi Allah ya dora su wuta da aljanna duka akan sababi Allah ya dora su shi yasa dan wuta za a ce bima kuntum ta'malun dan aljanna ma bima kuntum ta'malun jama'a mun fahimta annabi yace wanda aka haramtawa ribatan wannan dare to an haramta mai komai kamar jarrabawa ne zaka rubuta sai a ce akwai wani darasi wannan darasin in baka ci ba duk wanda ka ci ma ka ci banza sai a ce kuma an hana ka shi kuma koda an baka sauran darussan shi wannan in baka ci ba ba sai dai ka je ka ajje bai zai amfani ba to lailatul qadar kenan khairun min alf shahr man hurimaha faqad hurimal khair kullu duk wanda aka haramta mishi alkhairin dake cikin watan ramadan alkhairin dake cikin lailatul qadari annabi yace to ba shi da rabo ne kawai fala yuhram khairaha illa mahrum annabi yace ba wanda za a haramta mu alkhairan wannan daren annabi yace sai wanda ba shi da rabo kwata kwata ashe wannan ya ishe mu darasi da tsin kayarwa cewa to fa idan kai failing a ramadan kuma baka shiga uku ka lalace idan ka dace da alkhairan watan ramadan ka kasa kayanka kuma kasiyar saboda haka ya zam abu na farko da zamu sa a gaba shine samar da tsari makiyayi azumin mu a mataki na farko shi azumin wanda aka farallanta shi a kanka a watan ramadan ka tabbatar kana daukan azumin ka tiryan kana zuwa ka ajiye shi tiryan karka kai shi da targadi karka kai shi da karaya karka kai shi da matsala ka tabbatar yadda muka ambata yadda cin abinci da shan ruwa zai dagargaza maka azumi haka munanan maganganu da afkawa cikin sabon Allah ko bai lalata azumin ya tafi ba zai mishi targadan da wata kilba zaka more shi saboda ka kiyaye abinda zaka fada musammar fitinan Facebook da su WhatsApp
idan ka kalli al'amarin Facebook yanzu da waɗannan kafofi, wallahi kai ka ce ba al'ummar annabi ne suke hulɗa da shi. Maganganu dai sai wanda idan ka yi gane maka, maganganu sai wanda idan ka yi gane maka, wani haka kawai zai bushi iska ya shiga ya ci mutuncin wanda yake so, ya walakanta wanda yake so, ya tozarta wanda yake so, ya yi batsala na abinda yake so, ya yi shayarin abinda yake so, ya baza shi a duniya kowa ya dai. Dokar mu rafkana, ka kiyaye azuminka, ka kiyaye azuminka, ka kiyaye azuminka. Kar ka dauka don baka ci abinci ba, ko baka sha ruwa ba, ko baka je ka sadu da matarka ba, ka dauka azuminka suna nan yadda suke, da ka sha mamaki. Mun karanta hadisi, annabi ya ce nawa mutanen da suke tafka azumi amma sakamakon da suke samu yunwa da kishiruwa ka. Saboda haka ladabi na azumi, mu yi kokari bayin Allah mu kiyaye, ya zama daga cikin tsarinmu. In wata daba wani majalisi kake zama wadda ba ta arziki ba, karka yadda a Ramadan ka kai azuminka wannan wajen, aje ayi gulman wannan, ayi sharri ma wannan, ayi maganan batsa akan wacce, abu da abu na batsa a gani da wane ko da wacce. Yadda muka kiyaye gaɓoɓinmu daga ɓata azuminmu, to mu yi ƙoƙari mu kiyaye aikinmu da furucinmu, kar mu tsunduma cikin sabon Allah. Saboda mu samu cikakken azumi a Ramadan, idan azumin Ramadan bai tsira ba, to me za ka yi tsira? In dai gudan azumin wadda shi aka farlanta a Ramadan baka yi aiki don ba shi kariya, ya zama ingantacce ba, ka faɗi me da ka yi, me da ka yi ya taimake ka. Saboda ka mu yi ƙoƙari a kan azuminmu. Yana daga cikin abin da nake so in ja hankalinmu a kai game da al'amarin azumi. Lokacinmu ba zai ba mu dama mu yi bayani a kan hukunce-hukunce ba, amma dai gaɓoɓin da in muka kiyaye cikin yardan Allah za mu ribaci azuminmu. Muna da karatuttuka na littattafin azumi da muka yi ta kakkarantawa a baya. Abu na farko, suhur. Suhur, suhur sunna ce mustahabbiya a cikin al'amarin azumi. Akwai wani garabasa behind suhur da mutane ba su fahimta ba. Kasan wani an rama za ka je na tashi, kar ma a tashe shi. Ina annabi ya ce ku tashe shi ko kurban ruwa ɗaya ya yi ya koma. Annabi ya ce a hadisi ta saharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi ya ce ku dinga cin suhur don abincin suhur yana da albarka. Yanzu abincin da aka dafa yanzu aka ci sai aka rage, da asuba da a yi suhur da shi, to wannan na suhur ɗin ya yaga ma wadda ka ci aka bar shi. Wannan cin suhur kawai na ƙara mutum albarka. In mutum zai fita ba maman zana ce Allah ya maka albarka ba, ai ba maman ne take yin albarka ba, ita ma roƙon Allah take ya maka albarka, to shi cin abincin suhur kawai na ƙara mutum albarka. Shi yasa na daga cikin ladabin magabata, idan za su tada ƴaƴansu, wato ana so yaro ya tashi na kwarai, akan saba mishi da azumin nafila. Ribar saboda ya yawaita cin suhur yana yin azumi, domin shi abincin suhur annabi ya kira shi abinci ne mai albarka, cinsa na ƙara wa mutum albarka. Kaga wadda azumi bai dame shi ba, ai bai yi ba. Fa inna fi sahuri baraka, cin abincin suhur na ƙara wa mutum albarka. Don me annabi ya ce shi suhur yana da albarka? Idan ma in ka ci abinci zai dame ka ko baka da sha'awa, ko dabino ka tashi ka ci kwaya ɗaya ko biyu ko uku, in ma ba za ka ci ba, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ko kurba ɗaya ka ɗan fasa fiyo wata, ko ruwa ka kurba ka haɗiya sai ka koma ka kwanta, duk abin da aka raba a wannan lokacin wa masu suhur an haɗa da kai. Akwai riba ko babu?
hadisi ne ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna allaha wa malaikatahu yusalluna alal mutasahhirin allah da malaiku suna salati wa masu yin suhur daga lokacin da kuka tashi matar ka ce ta tashi za ta dora abincin suhur ko za ta gyara ko za a raba ko da a ci kuna tashi da niyyar suhur din nan allah da malaiku suna muku salati har ku gama yin suhur ya kamata ka tashi ko bai kamata ba ya kamata ka tashi inna allaha wa malaikatahu yusalluna alal mutasahhirin allah da malaiku suna salati wa masu yin suhur saboda ka jama'a mu dinga tashi muna suhur kuma mu dinga yin azumin mu dinga yin suhur din a matsayin ibada shine imanin wahtisaban zamu zo mu yi magana akai iman shine kayi abun don kayi imani da Allah wahtisaban kuma kana son lada saboda ka tashi kayi suhur din saboda zaka dauki azumi kuma kana so Allah ya maka salati kuma ka samu albarka jama'a muna fahimta to haka shan ruwa da wuri rana na faduwa kar a dinga jinkirta shan ruwa annabi yace la yazalu an-nas bi khairin ma ajjal al-fitr mutane ba za su kushe ba cikin alkhairi matukar suna gaggauta shan ruwa rana na faduwa sai a shan ruwa rana na faduwa sai a shan ruwa bari yanzu lokaci ne da kusan lokacin da ranan za ta fadi a bayyane yake yana ƙara alkhairi a cikin al'umma yana ƙara alkhairi da albarka wa ma'abutansa to kun ga idan muka yi azumi a matsayin ibada annabi yace man sama ramadana imanan wa hatisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi wanda yayi azumin ramadana yana mai imani da Allah da fatan samun sakamako a wajen Allah an gafarta mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa abu na biyu mun kiyaye azumin daga munanan ababa wanda za su iya nakasa mana ko tauye mana azuminmu sannan mun kiyaye latubban azumin tun daga suhur har zuwa shan ruwa jama'a kun ga idan muka tsare wannan mun tsare azuminmu kuma za mu samu azumi ingantacce insha Allah Allah ya sa mu dace sai sati mai zuwa insha Allah sai mu shiga cikin sauran waɗannan ababa da muka ambata Allah ya sa mu riski Ramadana a cikin aminci da alkhairi Allah kuma ya taimake mu wajen tsayuwa mu yi abin da zai amfane mu duniya da lahira idan mun yi kuma Allah ya karba mana Allah ya saka da alkhairi ga dan uwa Malam Mahmud insha Allah zai tofa mana waɗansu kalmomi Allah ya saka da alkhairi